Masoyiyata wallahi ina matukar ƙaunarki. Na kosa in ganni na kasance a inuwar auren ka masoyina. Amma na ji an ce bayan tafiya na ki rashin lafiya ko? Ai tunda na ganka yanzu na tabbata ina cikin koshin lafiya. To shikenan yayi, amma ni dai gaskiya bana jin daɗi idan bana tare da ke. Ba iya kai kaɗai bane kake jira da ɗin rabuwar mu. Ni kaina ina ji amma jurewa nake. To amma saboda me yasa ke kina iya jurewa amma ni bana iya jurewa? Saboda sanin girman abin da nake so mu cimma. Kina nufin yanzu ba za mu dinga kasancewa a tare ba kenan? Dole ne sai mun sadaukar da wasu lokuta kaɗan daga cikin rayuwarmu domin mu gina gobenmu. Kai, gaskiya ni dai ba zan iya ba. Haba sweetheart. Gaskiya ni dai ba zan iya ɗaukar har tsawon shekara ɗaya ba tare da na ganki ba. Ina ma laifin wata 3. Haba sweetheart. Shekara ɗaya fa muka yi da kai fa. Kai, gaskiya ni dai ba zan iya ba. Haba. To shikenan naji, amma bayan tafiya na naji an ce kin fara soyayya da sai na faɗa. Wai yanzu shi kike so? Ya zan yi in so shi? Mana, haka naji aka ce, wai yanzu kin fara soyayya da sai na faɗa. Wai yanzu shi kike so? Ban taɓa san shi ba kuma ba zan so shi ba, ni kai nake so. Kika ce me? Ban taɓa san shi ba kuma ba zan so shi ba, ni kai nake so. Ni kike me? Kai nake so. To shikenan masha Allah. Sai na faɗa, ina fata ka ji abin da ta ce. To an ji. Saboda haka daga yau bana so na sake gani ka je wajenta. Kai waye? Ni ne mijin da za ta aura, saboda haka ni dai na gaya ma. Kan na sake gani ka je wajenta. Ina fata ka fahimta. Ban fahimta ba kuma ba zan fahimta ba. Ka ce me? Ban fahimta ba kuma ba zan fahimta ba. To wallahi ina mai tabbatar ma idan baka fita daga rayuwanta ba sai na karya ka. Sai na karya ka. Baka san ni ba ko? San ka ba na fi sanin kuɗi akan ka. Kai dalla karkare na mun wayo mana. Ayu mat? Ni ba mat bane, naga ka fara fusata. Allah ya baka guri a bar maganan haka. Ka je ka ci gaba da kes ɗinka, Allah ya bada sa. Maryam tawo ce ba taka ba. Wannan kuma kai ka sani. Dan ni kadai aka yi ta. Ai sai ka tayi kai dai ka sani. Kuma ina mai tabbatar ma zan iya yin komai akan ta. Za ka iya yin me? Zan iya yin komai akan ta. To an ji. Kuma duk wanda ya ce zai shiga tsakaninmu sai na illata shi. Wannan kuma ya rage naku ni dai yanzu ba ruwana, na ga abin ya fi karfi na, don haka na cire hannuna.